Adam A. Zango ya yi amai ya lashe. Daga Ismail na Abba Afakallahu, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano. Adam A. Zango ya bi sawun 'yan Kannywood wurin yin rijista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato censorship. A shekarar da ta gabata ne dai, jarumi Adam A. Zango ya fitar da sanarwar ficewarsa daga Kannywood sakamakon sabuwar dokar da hukumar tace fina-finai ta fito da shi na tantance jarumai. Kaɗan bayan hukumar ta tilasta wa duk wani mai ruwa da tsaki a harkar yin fina-finai da ya yi rijista da su. A cewar hukumar, yin rijista da su wani tsari ne da zai ba su daman daƙile kwaroruwan bara gurbi a Kannywood. Jarumai da dama dai, cikinsu har da Adam A. Zango, sun bijirewa umarnin hukumar tace fina-finai, inda suka ce babu wanda ya isa su yi wata rijista daga baya, domin hakan baya cikin kundin doka da aka buɗe masana'antar Kannywood da ita tun fil azal. Wannan shine dalilin fitar Adam A. Zango daga Kannywood. Wasu kuma na ganin an ƙirƙiro tsarin ne don musgunawa waɗanda suka yi adawa da gwamnatin jihar Kano. Daga lokacin ne hukumar tace fina-finai ta sanya kafan wando ɗaya da duk wani jarumi ko kuma mawaƙi wanda ya bijire wa sabon tsarin, wato na sake yin sabon rijista. Ko a shekarar da ta gabata, hukumar ta haramta wa Adam A. Zango yin wasan sallah a jihar Kano saboda bai yi rijista da ita ba. Har ila yau dai, idan ba ku manta ba, a cikin watan da ya gabata ne, wato watan Fabrairu, hukumar ta sake haramta wa Adam A. Zango shigowa kallon fim ɗin Mati a Zazzau, wanda ta ɗau alwashin matuƙar idan ya shigo, sai ta damƙe shi. Ana cikin wannan takun saƙa ne, sai aka ga jarumin ya wallafa wata takarda wanda ke nuna shi ma ya bi kuma ya yi rijista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Ko menene dalilin haka? Ba sun haɗa da Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad, Mustapha na Baraska, Baban Tinedu, Aminu Alan Waka, Aminu Sera, Falalu A. Ɗorayi, Naziru M. Ahmad, Abdul Ahmad Mai Kwashiya, sai kuma Sadiq N. Wafiya da dai sauransu. Ku kasance da wannan tasha ta mai albarka, wato tashar gida, inda za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi Kannywood da dumi-duminsu, kai har ma da wajenta. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode da kulawarku. Tashar gida taku ce, tashar gida tana alfahari da ku.